Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, musamman masu tafiyar Walin Bauchi, tafiya mai albarka ta Ahmad Adamu Ma'azu. Wannan da yake tare da ni Mahmud Tantiri ne, masanin Dr. Ahmad Adamu Ma'azu Walin Bauchi shekaru aru-aru. Don haka yanzu za ku ji abubuwan mamaki da kuma abubuwan alkhairi wanda Ahmad Adamu Ma'azu ya yi a baya. Malam Mahmuda assalamu alaikum. To labarin da na samu kuma na yi kokari muka haɗu shine ka san Ahmad Adamu Ma'azu, ka san me yayi, ka san kuma abubuwan alkhairi da yayi. Shin me za ka ɗora min daga nan? To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Da kace na san Ahmad Adamu Ma'azu Walin Bauchi, baka ce mun farin sani ba. Sai ka kyale na haka tsura kuma wanda bai kamata ka kyale na haka tsura ba, kamata ya kace ka san shi ka sani. Kuma Ahmad Adamu Ma'azu kowa ya riga ya san cewa ba boyayye ne ba a Najeriya. Mutumin da ya rike gwamna shekara 8 ya zo shugabancin jam'iyyar PDP, ai ka san ko ina an san shi a Najeriya Sosai, ƙwarai da gaske. Ahmad Adamu Ma'azu ga waɗanda suka manta, na kusan san ayayi abubuwa waɗanda ba a isa a manta da su ba a jihar Bauchi. Abubuwan da hannu zai taɓa, ido zai gani, kafa za ta taka, ya yi su bila adadi. Abubuwa kuma wanda na raya al'umma ne, ya yi su bila adadi. Ga misali, bara baka kaga titina a jihar Bauchi, ya mai da Bauchi sabuwar duniya a lokacinsa. A cikin shekara 8 waɗanda mutane ba su taɓa tunanin cewa shekara 8 ɗin nan za su isa a iya yin aiki ba in ba su je hannun haziki ba. To amma da Allah ya taimaki mutanen Bauchi, sai shekarun nan suka fada hannun haziki. Da suka fada hannun haziki, to haziki shi ya yi diyacce zai yi, ya yi Bauchi ta zama abin da ta zama. Misali, hanyoyin kudaden shiga. Ahmad Adamu Ma'azu ya samar da hanyoyin kudaden shiga bil'adatin jihar Bauchi. Kaga kamar Yankari, hanya a hannun gwamnatin tarayya take. Amma sai da yi kokari ya dawo da ita hannun gwamnatin jiha, don gwamnatin jiha ta rayu. Don ta samu ta tsaya da kafuwanta, ko da cewa daga filar gamin ba a kawo ta gara. Ka san ita jihar Bauchi, jiha ce wacce take ta cika ta tumbatsa da abubuwa na tarihi na ban mamaki. Haka Walin Bauchi ya tsaya ya alkinta waɗannan abubuwa, ya ƙara gyara su, ya ƙara yin yadda zai yi waɗanda suke yawon shakatawa a duniya ya kawo su. Haka ya zo ɓangaren raya al'umma, ya samar wa da matasa guraben aiki bila adadin, ya samar wa da yara guraben karatu, kuma ya biya masa harkokin karatu bila adadin. Tunanin Ahmad Adamu Ma'azu gwamnan Walin Bauchi, wallahi ya wuce jihar Bauchi. Tunaninsa da kwakwalwarsa ta wuce jihar Bauchi. Wallahi sai dai a ce an bashi ƙasar da Najeriya ya gyara mana ita kamar yadda ta zai mata tabarbare ko kuma ta tabarbare a kuma ni ina kira don girman Allah ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya zo ya ce Najeriya. Don yadda Najeriya ta shiga hannun guragu, ‘yan koyo, wallahi in ba irin su ne suka zo ba, Najeriya za ta samu matsala. Kuma mu da yake ba mu da wata ƙasa wacce ta wuce Najeriya, in ma duk abin da ake ba nan yadda ya wuce ƙasar nan. Gaskiya ne. Ba za mu bari ƙasar nan ta lalace ba. In ya ce a'a ba mu wallahi sai dai mu zama shi ga waɗanda za su iya su ki fitowa su. To wai zai iya. A arewacin Najeriya wa kake tsammani in ba irin sun ba. Kuma irin su suno ne. Shi kadai ne Allah ya ba mu. Allah sarki. A samu mutum mai kwakwalwa, mai tunani, mai hangen nesa, mai iya gyara, kuma haziki wanda zai tsaya tsayin da ka tabbatar sai abu ya tabbata. Amma haka kawai mu kyale shi ya zauna haka nan, ba mu jawo hankalinsa ya zo ya ɓace mu daga cikin wannan halin da muke ciki a Najeriya ba. Mun zalunci kanmu. Gaskiya wallahi mutanen Najeriya mun zalunci kanmu. Gaskiya ne. In har aka ce ba zai yi ba, gaskiya ina ganin sai dai kotu ta raba. A dama yanzu abin da yake faruwa ana haɗawa ne manya da yara, mata da tsofaffi domin a yi ta fito da ayyukan alkhairi da ya yi
watakila Allah ya karkato mana shi ya samu ra'ayin tsayawa takara. To yanzu falillahi alhamdu, tun daga shi har na zo na yi da masana Ahmad Adamu Ma'azu suka maka, watakila maganganunka zai sa ya ƙara tunani akan abubuwan da al'umma suke nema ya. Bari in gaya ma wani sirri. Na'am. Yanzu sa ana tarin tuwadda. Allah ya taimaki mai karkato da hankalinsa ya karɓi Najeriya. Ya gyara mana ita. To alhamdulillah. To alhamdulillah. Ai abin da ake yi kenan. Alhamdulillah, ma da mun gode kwarai da gaskiya masu kallon mu. Masani kenan ga Walin Bauchi Ahmad Adamu Ma'azu yake ba mu labarinsa da kuma abubuwan alkhairi da yi. Fatanmu Allah ya ba shi nasara, ya karbi ragamar mulkin ƙasar nan domin talakawa su ji daɗi, su san ana mulki tare da su. Mun gode kwarai da gaske. Madalla.